Wannan dai wayan kama gemu ne. Wayan kama gemu ne wannan. Tire da wannan boka. Ba kai ta tsayen nan ba. Ka me zaka sani ko zaka ya uku wannan kan yi mai na laba. Mai ziza mu je. Mu je shaf shaf dan manzon Allah mai ziza. Ka jira yayi yanda za ta faɗi. Lissafi. Yayi haka noma. Bokan kana baro. Yayi. Ya Bana sun bada maka albarka. Yawa kai. Dan girman Allah. Duk wanda ba. Duk goma ba. Yawa shi. Ina yau Mike. Ba mai. Ko ka tawo da shi. Amma ina Mike. Halifa idan suka zo ka gane zan nuna masu ba a mami iso a nan wurin mu mun san komi ka gane. Kai ka maka me. Abin da ya zo da su ba shi zaka ga ba. Ai ba zan tambaye ku kai ne zaka da Kaga. nace Ina zuwa. idan misali irin kuka zo kuka zauna irin kawai ina tsabbace na ka gane sai ka ce mun sai ka ce bokayen ce kai Ai da su gasa dan saurayi ba a mana iso a nan kuma yake irin firgitan na. mun san me ke tafi da ku lamari ne wanda ya danganci siyasa A'a. ko kuma siyasa ce Ba abin da ya kawo su zaka faɗa ba. Sai in ka faɗi musu wani abin da ba. Cewa za ka yi samari na sa abin da ke tafi da ku aure ne sai kai kuma ka ce a'a ba wannan ne ya zo da mu. si ta canja kuma Bari ka ci mana akan siyasa muka zo. Sai ka ce oh to ina ji abu wani. Amma ina so gane abin da ke tafi da ku sai ɗayan yana sa baki za ka ce kai amshi wannan. Yawa kai mudi matsa. Ba fa a dawowa bayan mutum a tsaya dangi in dai ba so Gefen mutum fuska ne kuma ta ba duk in mutum ana shooting ba a so mutum ya dinga tafiya haka karar tafiya ka za ta yayi telling you Ya sheka. Ka daina mana. kaga wai mai effect din nan ba mutum ɗaya bane ba ku ka bar fana su shan lemu